Assalamu alaikum jama'a, barkanku da kasancewa da ni Salisu Abdulsalam a wannan tashar ta mai albarka mai suna Salis Tech. A yan uwa insha Allah bidiyon mu ne bidiyo ne wanda zai koya maka yadda zaka gane subscribers din mutum ko da ya boye su. Kamar da kuka sani yanzu YouTube sun fito da wani tsari, in kana da channel zaka iya boye subscribers ɗinka yadda ba wanda zai riga ganin subscribers ɗinka, wato kamar da su private. To insha Allah a yau a wannan bidiyon zan nuna ma yadda zaka subscribers ɗin kowace kalar channel ce kuma yawan subscriber ɗinta komai karancin subscriber ɗinta indai ta boye shi zan nuna ma yadda zaka gan shi. Sannan kuma zan ma bayani a cikin wannan bidiyon yadda ake downloading din wato YouTube channel thumbnail, wato video thumbnail kenan. Abin da ake nufi da thumbnail shine wani dan hoto da ku an dora a gaban bidiyon channel. Idan mutum ya uploading din bidiyo za ku ga wani dan hoto ya bayyana akan bidiyon nashi. Idan ka danna zaka yi tunanin cewa da za ga wannan abin da yake akan hoton shi za ka gani akan bidiyon. So sai ka shiga kuma sai ga abin da ka gani akan wannan hoton ba shi bane. So insha Allah a yau a wannan bidiyon zan nuna maka yadda zaka yi downloading din wannan hoton. So abinda na farko dai da ake bukata shine idan wani farkon zuwan ka wannan channel din ko da Allah ka manta baka mana subscribe ba, muna bukatar da ka daure ka je kasa zaka wata jan alama a rubuta subscribe sai ka danna ta. Bayan ka danna za ga wata alama karrawa ta bayyana sai ka danna. Sannan idan wannan bidiyon ya burge ka daure ka danna mana like, sannan ka tura ma ƴan uwanka WhatsApp da Facebook da sauran chatting. Nagode, mu je mu fara wannan bidiyon. So abu na farko da ake bukata yayin gabatar da shi wannan bidiyon, ana bukatar ne wannan application na YouTube Go. Domin shi kadai ne yake, idan kana amfani da normal YouTube ba za ka gani ba. So yanzu da farko za ka nemi application din YouTube Go kamar da kuke gani. So ya za ka yanzu ka samu application din YouTube Go idan baka da shi? Abinda za ka yi mai sauki ne, za ka zo ka nemi Google Play Store na wayarka kamar da ku saba a koda yaushe. Idan kana amfani da iPhone ne za ka nemi App Store, so sai ka zo ka danna akai. So bayan ka danna za ka ja shi kamar da ka saba a koda yaushe. Bayan yayi searching zai bude maka kamar da kuke gani, zai bude wannan fuska, sai ka zo nan wajen search for app din nan kamar da kuke gani. Sai ka danna akai. So bayan ka danna anan zaka zo ka rubuta kamar da kuke gani YouTube Go kamar da kuke gani. So bayan ka danna YouTube Go sai ka danna searching. So kamar da kuke gani za ga yana searching, zaka ja zai gama ma searching. So kamar da kuke gani bayan ka danna kai searching din YouTube Go kamar da kuke gani. So na ga nan ba sa yawwa. So kamar da kuke gani yanzu bayan kai searching ka zo kan YouTube Go kamar da kuke gani. Idan ka lura shi kan yadda logo din application YouTube Go yake za gan shi haka. Sannan a nan gurin za ga rubuta YouTube Go instead of ka ga rubuta YouTube. So kamar da kuke wannan duka application ne wanda yake da kamfanin Google, duka kamfanin Google ne suka kirkire shi. So kamar da kuke idan ka lura da wancan YouTube din da wannan za ka ga ɗaya ne, za ka ga duka Google LLC ne suka yi uploading din shi kamar da kuke gani. Sannan kuma idan ka zo ka duba application din, gaskiya application ne mai kyau kamar da kuke gani. Saboda kamar da kuke gani application din saboda mutum miliyan 500 ne suka yi download din shi. Kun ga ko duk wani application wanda za a ce ma sama da mutum miliyan 500 sun yi download din shi, gaskiya ba application bane na wasa kamar da kuke gani. So zaka zo ka ja nan ka duba kamar da kuke gani. So kun ga shi yana yadda cikin shi yake da yanayin wannan feature din shi kamar da kuke gani. Kun gani? Kun gani shi da wannan application din yake kamar da kuke gani. Idan ma kana amfani da shi ko dai baka amfani da shi yanzu kamar da kuke gani, bayan ka yi installing din shi anan zai rubuta ma open. To ni kamar da kuke gani nawa yana buƙatar update, so bara ne updating din shi kamar da kuke gani. So sai mu danna anan akan update kamar da kuke gani. So bayan na danna za ku ga yana searching, za mu ja zai downloading ba shi da nauyi kamar da kuke gani yana searching. Dan uwa ka daure ka wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe domin ka fahimci dukkanin yanayin yadda abin da ya kasance. Sannan kuma ka daure ka tura ma ƴan uwanka domin su ma su gani su amfana. So kamar da kuke gani saboda yawa ba ma shi nauyi application din ka duba za ga 9 MB 9.4, so ba zai ma dauke ka wani lokaci ba, zai downloading kamar da kuke gani. So still yana yawa ya gama kuma na gani yana installing, zamu dan jira shi ya karasa kamar da kuke gani. So yana installing, zamu dan jira shi ya karasa. Still yana installing kamar da kuke gani. Yana installing. Yana dan nauyin installing ne application amma bai da nauyi kamar da kuke gani. Yanzu ya karasa, zamu dan jira shi kadan yanzu abin nan kamar da kuke gani. Zamu dan jira shi zai karasa. Yawwa, so kamar da kuke gani yanzu application din ya gama installing. Kamar da kuke gani da zanan ya rubuta mana update ne, to yanzu kun ga ya sa mana uninstall. So yanzu application din ya gama installing. Yanzu abin da zamu zo mu kawai zamu zo mu danna akan nan wannan alama ta open kamar da kuke gani. So sai ka zo ka danna akai. So kamar da kuke gani wannan shine fuska ta farko da zai fara nuna, za ku ga yana loading kamar da kuke gani. Yawwa, so kamar da kuke gani bayan ya buɗo ma wannan fuska, ita ce fuska ta farko da zai fara kawo ma, zai nuna ma kai login da email ɗinka. Bayan ka gama duka ka shiga, so da zai kawo ka. So abin da zaka yi yanzu, idan ka san sunan channel din da ta yi hiding din subscribers ɗinta wanda za ka ga subscriber ɗinka ba boy suke,
so zaka zo wannan dan alama da za ku gani ga ta nan kamar da kuke gani, wannan dan alama ta sacin kamar da ka saba a koda yaushe sai ka zo ka danna kai. So bayan ka danna nan zai baka dama ne kai sacin din sunan channel din da ta boye subscribers ɗinta wanda kake so ka gani. So yanzu ana misali bara mu rubuta sunan wannan channel din wacce wanda ana misali bara mu sa kamar da kuke gani Bakori TV kamar da kuke gani mu fara misali. So yanzu bayan ka sacin zaka ji za ta kawo mu ita wannan channel din kamar da kuke gani. So still yana dan sacin zamu ji zai karasa kamar da kuke gani. Dan uwa ka daure ka wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe domin shine zaka fahimci dukkan yanayin yadda abin da ya kasance. So still yana dan sacin, ina dan matsalar network ne shi yasa yake dan haka amma yanzu zai abin nan. So kuma da kuke gani dai yawa yana sacin da yanzu ya bude. Network din namu ne yake dan season yawa. So bayan ya kawo ma kamar da kuke gani zai kawo ma ita wannan channel din kamar da kuke gani. So kuma da kuke gani yanzu ga channel din Bakori TV ya kawo mana yanzu ana misali. Kamar da kuke gani. So yanzu ana misali bara mu zo mu danna akan ta mu gani kamar da kuke gani. Direct kun ga anan zai nuna ma subscribers ɗin ta ga ta nan kuna gani yanzu. Gashi nan ya ce maku gashi nan wannan subscribers 203 kamar da kuke gani. So idan ma bai nuna ma ta nan ba ana misali to sai ka zo ka danna akan ta kamar da kuke gani. So direct kana danna zaka ta yi sacin zaka ga an nuna ma subscriber ɗin channel ɗin a nan gurin kowace channel ce kuma ko da ta ɓoye subscriber ɗin da zaka subscriber ɗin ta a nan gurin. Sannan ka shiga nan zaka ga all videos ɗin ta sannan nan zaka ga views ɗin ta gashi nan top media. So wannan ita ce hanya mai sauƙi wacce zaka ga subscribers ɗin kowace channel da ta ɓoye. Sai bidiyon mu na gaba shine kamar da na muku bayani zan nuna maka yadda zaka yi download ɗin kowace irin thumbnail wato wannan na channel kenan. Wato hoto da yake fito a farkon fuskan channel. So zamu koma ne mu shiga cikin Google Play Store na wayar mu kamar da kuke gani. So yanzu bayan shi kuma mun shigo da farko kamar yadda mu saba a koda yaushe idan ka shigo haka so zaka zo gurin sacin kamar yadda mu saba. So zaka zo ka rubuta thumbnail downloader kamar da kuke gani. So bayan ka rubuta thumbnail downloader kamar da kuke gani yanzu gashi nan mu ya fito mana anan. So idan ka lura za ka ga nan gashi nan an rubuta thumbnail downloader kamar da kake gani. So za ka ya fito ma a cikin screen ma. So bayan ka zo aka thumbnail downloader to kai kamar da kuke gani da yanzu sai ka zo kai sacin a kai kamar da kuke gani. So bayan ka yi sacin zai kawo ma da yawa so yanzu za mu fara bayani akan wannan ta farkon kamar da kuke gani. Video thumbnail downloader to sai ka zo ka danna a kai. So bayan ka danna a kai za ka ga direct sun kawo ma ita ana misali. So mu kuma da kuke mu yanzu mun riga mun yi installing din saboda ma masu bidiyon ya tsayi kun ga mu ya tsama na open. So kai idan ka shigo zai nuna maka kai installing so direct zaka installing din ta kamar da kuke gani. So zaka zo ka ja ƙasa kamar da kuke gani. Gaskiya application ne mai kyau saboda mutum miliyan ɗaya ne suke download din shi. So kun ga da application da za a ce mutum miliyan wannan ɗaya sun yi download din shi gaskiya application ne mai kyau. Sannan idan ka duba yanayin yadda features ɗin suke kamar da kuke gani. Kamar da kuke gani gashi nan kamar da kuke gani. So kamar da kuke gani wannan shine yanayin cikin application nan. So yanzu bayan ka riga ka yi installing ɗin shi sai ka zo ka clicking nan akan open kamar da kuke gani. So bayan ka danna open zaka ji zai searching zai bude kamar da kuke gani yanzu na searching. So kamar da kuke gani da yanzu ya ce mana welcome to HD thumbnail downloader. So bayan wannan application ya bude wannan ita ce fuskar farko da zai nuna ma. So yanzu bayan ya noma ka me zaka yi? Abin da zaka yi mai sauki ne zaka zo wannan alama da kuke gani ta searching kamar da kuke gani. Za ku wannan alama ga ta nan na nuna muku aro akai alamar dan searching sai ka danna akai. So bayan ka danna akai zai baka dama kai searching din yanzu yanayin bidiyon da kake so kai download din thumbnail din shi. Yanzu ana misali bara mu ce ka ana misali Mubaraki TV kamar da kuke gani yanzu ana misali yanzu mun ce Mubaraki TV to sai ka danna searching kamar da kuke gani. So kamar da kuke gani yanzu yana searching zai dauko muku duk wani bidiyo da ya associated da Mubaraki TV kamar da kuke gani. So yanzu da zai kawo muku yanayin irin thumbnail na Mubaraki TV kamar da kuke gani yanzu ana misali mu ce yanzu muna so zamu download din wannan thumbnail din kamar da kuke gashi nan. Gano wayar kaɗin nan da data wannan data ba ta cikin sauki ko kamar da kuke gani gashi nan abin da ya rubuta. So yanzu ala misali a ce muna so mu download din wannan thumbnail din kawai sai ka zo ka danna akai. So bayan ka danna zai buɗe ma wannan fuska kamar haka. Bayan ya buɗe ma abin da zaka yi kawai shine ne sai ka zo ka danna akan wannan dan alama da kuke gani ta download. So kuma da kuke gani yanzu kana dannawa haka kuma save image in gallery. So yanzu da ya min save din wannan image din. So wannan shine application na farko da zamu bayani da shi. Zamu bayani din shi ma gaskiya application mai kyau zaka iya gwada shi ma ka gani. So sai application din mu na gaba shi ma shine wanda mu sami bayani shi ma. Kamar da dai ka saba shi ma zaka dawo cikin wannan farko haka.
shi ma sai ka zo ka rubuta thumbnail downloader kamar yadda nuna a nan wurin gashi nan. So shi ma bayan kai searching thumbnail downloader shi ma za ka zo ka ja ƙasa kamar da kuke gani. So idan ka duba za ka ga shi kuma wannan shi ma HD thumbnail downloader kamar da kuke gani, sannan ka duba za ka ga shi ma gashi nan HD thumbnail kamar da kuke gani. So bayan ka zo kan shi ma sai ka zo ka danna a kai kamar da kuke gani. So kamar da kuke gani shi ma already mun riga mun installing saboda ba ma so bata muku lokaci, sannan ba ma so a wannan bidiyon namu ya tsayi. So kamar da kuke gani mu direct ya samu na open, sannan shi ma wannan application ne mai kyau kamar da kuke gani saboda mutum 1000 ne suke download din shi. Sannan idan ka shiga za ka gani yanayin yadda application din yake, sannan shi ma zai baka dama ka download din HD video ne kamar da kuke gani. So wannan shine ne features din yadda application din yake. So sai ka zo ka dawo baya, sai ka zo ka clicking akan open kamar ko da yaushe. So bayan ka danna zaka ji zai searching zai bude kamar da kuke gani. So yanzu yana searching, zamu ji zai ƙara searching. Yawwa, so bayan ya gama searching yanzu zai kawo ma wannan shi wannan alama abin da ke nuna a nan gurin. Shi wannan bambanci da wancan kamar da kuke gani. Shi wancan kamar da kuke gani, shi wancan kawai zaka iya searching ne. To shi kuma wannan zai baka dama zaka yi searching ta hanyar URL, wato ta hanyar link kenan. Idan kana da link din bidiyo ko da ka yi searching din shi a wancan, saboda a wancan application din ko da ka yi searching din bidiyo bai zama lallai gan shi ba. Amma wannan ko kana zuwa ka sa link din bidiyon direct za ka gan shi. Sannan kuma kaga a wancan ko da ka yi searching ko da za ka gan shi kila sai ka dan sha wahala kafin ka gano bidiyon. Amma wannan direct kai copy din link din zaka yi sai ka zo ka paste a nan gurin kamar da kuke gani. So yanzu ya ake dauko link din bidiyo a cikin YouTube. So abinda zaka yi da alal misali ya danganta da yanayin application da kake amfani da shi. So kamar yadda bari bada misali dai normal wacce mun san kowanne akwai shi a wani shi da Opera Chrome. To zamu zo mu danna akan Chrome kamar da kuke gani. So bayan ka danna akan Chrome zaka ji zai sa za ta yi searching za ta bude kamar da kuke gani. So idan ta bude ma kawai yanzu kamar da kuke gani alal misali fuskar farko dama da Opera Chrome take fara nuno ma shine wannan fuskar kamar da kuke gani. Ni ta tana dark mode, bara mai light mode saboda da kowa zai fahimta kamar da kuke gani. So kamar da kuke gani yanzu na mai da light mode kamar da kuke gani. So kamar da kowa ya saba fuskar Chrome ɗinka da ta bude ma dama wannan fuskar za ta fara buɗo ma. So zaka zo nan gurin nan inda aka sa search or type web address sai ka danna akai. A wannan baka yi anan direct zaka iya shiga ka rubuta youtube.com, sannan kuma za kuma ka iya ganin application din YouTube gashi nan direct kawai sai ka danna akai kamar da kuke gani. So bayan ka danna zaka ji zai searching zai bude kamar da kuke gani. So still yana searching. So kamar da kuke gani yanzu alal misali yanzu kamar da kuke gani yanzu wannan abin da dan mu ya bude kamar da kuke gani yanzu. So bayan yanzu ya bude ma haka yanzu abin da zaka yi ne kawai yanzu shine yanzu alal misali kamar da kuke gani yanzu ga wani bidiyo nan yanzu an dora shi kaddara ta gashi nan episode 9 return kamar da kuke gani gashi nan. So yanzu alal misali a ce muna son mu download din wannan bidiyon, kawai abin da zaka yi ne yanzu zaka zo ka fara dannawa ne akai sai kai zaka play din bidiyon alal misali sai ka danna akai kamar da kuke gani. Bayan ka danna za ga bidiyon yana searching zaka ja shi zai bude kamar da kuke gani. So yanzu yana searching zaka ja zai searching zai bude. Yana dan searching. Yawwa, so bayan yana searching bayan ya gama searching za ga ya buɗo ma wannan fuska kamar haka kamar da kuke gani. Idan ma kana amfani da normal YouTube ne ba YouTube Go ba, ta cikin YouTube Go ne kawai ba a yin copy din link, amma idan kana amfani da normal YouTube to da zaka shiga kawai ta ciki shi ma kamar idan ka shigo daidai nan ka shigo kan bidiyo. So kamar da kuke gani zaka zo wannan option din da yake cewa kamar da kuke gani share kamar da kuke gani sai ka danna akai, clicking akan share kamar da nan nuna. So bayan ka sai ka danna akai. So bayan ka danna zaka ji zai searching zai bude kamar da kuke gani. So still yana searching, zamu dan jira zai gama searching kamar da kuke gani. Yana dan searching zamu jira zai ƙara searching kamar da kuke gani. Still da yana searching zamu dan jira shi. So kamar da kuke gani yanzu bayan ya haka da rajin noma alal misali haka. So kamar da kuke gani yanzu zai noma haka alal misali bayan ya noma haka zai noma haka. So abin da zaka iya gani ya noma copy link direct, amma idan bai noma haka ba sai ka zo kai select din option mai su SMS kamar da kuke gani wato messages kenan sai ka danna akai. So bayan ka danna zaka ji shi ma zai bude ma kamar da kuke gani. So yanzu zaka ji zai kai ka cikin message na wayarka kamar da kuke gani. So kamar da kuke gani yanzu zai kawo ka zai ce kai select din message. Yanzu ana misali ba za mu select din wannan 517 din yanzu ana misali gashi nan sai ka danna kai.
So bayan ka danna haka zaka jira shi yau wasu da ka danna yanzu haka da zai kama link din channel din kamar da kuke gani, link din bidiyon kai yanzu ga link din bidiyon kamar da kuke gani a nan gurin. So bai san da zaka yi ba sai ka zo ka danne akai kamar da kuke gani, ka matse da hannunka kamar da kuke gani. So bayan ka matse da hannunka zai nuna haka sai ka ja haka. Idan ka ja ka zai noma haka to za ka ga wani option yanzu ana misali haka. So kamar da kuke gani bayan ka matse haka to za ka zo wannan dan option da kuke gani na ƙarshe gashi wannan dan alama sai ka danna akai. So bayan ka danna za ka ga option mai suna copy na farko haka sai ka danna akai. So yanzu bayan ka haka yanzu ka riga ka copy wannan link din. So yanzu sai mu je mu koma cikin application din mu kamar yanzu. So sai mu dawo cikin thumbnail HG thumbnail download da nan mu so sai mu zo mu dawo cikin application din mu. So ya riga mana bara mu shiga open again. So kamar da kuke gani haka bara mu yi abin nan. So yanzu za mu zo mu shiga cikin application din mu kamar nan. So kamar da kuke gani za mu je dai searching zai bude gashi nan kamar da kuke gani. So bayan ya zo mana nan haka sai ka zo ka yi pasting ka matse kan screen din kamar da kuke gani. Bayan ka matse kai da zai nuna paste sai ka danna. So yanzu bayan ka yi pasting sai ka zo wannan dan alama da kuke gani a nan gurin sai ka danna akai kamar da kuke gani. So bayan ka danna zaka ji zai sacin kamar da kuke gani da yanzu ya kawo mana wannan thumbnail din da kuke gani yanzu ga ta nan da yanzu. So yanzu bayan wannan thumbnail din ta zo mana ana misali idan kana so ka rage quality shi kuma kana so ka download da babban quality sai ka danna nan kamar da kuke gani wannan dan aran. Bayan ka danna zai nuna mai ne quality da kake sai idan kana son shi full HD ne da kuma HD da kuma SQ da MQ. Shawara ma da zan baka bashi a full HD din nan domin zai fi kyau game da kuke gani gashi nan. So yanzu bayan ka riga ka bashi a full HD sai ka zo kan wannan dan aran da kuke gani na download sai ka danna akai. So bayan ka danna yanzu direct zai ma save din wannan thumbnail din kamar da kuke gani. So idan ka janyo kan waya ka za ka gani za ga an samu nan download complete kamar da kuke gani. So wannan ita ce hanya mafi sauki wacce za ka iya banta kai download din dukkan wata thumbnail da dukkan wata channel da kai so kai download din ba tare da ka sha wata wahala ba. Kada ka manta kuna tare da channel SALISU Tech, ka daure ka danna mana alamar subscribe sannan ka danna mana alamar karawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu a koda yaushe. Nagode, naku SALISU Abdulsalam. Kasance da ni a wani sabon bidiyon. Bisalam.